ɗaukaka ka bai ko ya yi na bai yi wasu bai tuka wurin masu masara wayar manzo bai maka don farin nan daban da tsara a gare ta ba ni ban ji kamar ta ba wannan da ke kamar kwashe ba ne ma Allah bai yi sama roƙon ka salati Allah ka daddada ga manzon ka shashi wani haukar shi da alai da samu cikin salatin da kashe shi da masoya Mahmudu ba da mulki ba sa su ba ji ba zan bar su ba ya rahman talibin kamar kwashe ba ne ma Allah bai yi sama sai na sako zan je nema dole ne yau sun mako sharcin jani ga magausi sai na sako da shehu na zaro ko ne ka sawa gaba bari mu dole mu yan godiya da samun sauwa gari mu rabbi muna godiya Allahu muna godiya ya rahmat talibi kamar kwashe fatima Allah bai yi sama mana haya sai ga boga cikin nauyin masoyi gumfa da ba abin ne masha rabo wannan da yake saka ayyuka na a cikin yabo wajen masu masara wuyar manzo shugaba abin ne ma sha gaba ya rahmat talibi kamar kwashe fatima Allah bai yi sama malaki uwar ta gaye ya sayyada salamu alaiki abin nufin mu ya sajida salamu alaiki abin nufin mu ya sajida Allah da bai yi tamka a gare ta ba Fatima yar shugaba